Kai bari in taƙaita ma bayani malam, na rantse kaf Najeriyan nan kowa yana da baƙin cikinka a zuci. Wallahi teniya dama muna nan muna jiranta sai mun haife ma baƙin cikin daga shuka mu Najeriya. Har ma ba ka ma jin kunya kai ka ce za ka kara da Baba Atiku. Hattara dai wallahi duba ka gani wallahi kai da ganin fuska na ma ka san na isa kawai na mai kamfe a gare ka. Ba wuƙa ba laya ba bori ba tsafi. Mai laya kiyaye mai zamani Baba Atiku ya fi ƙarfinka dattijo. Gargaɗi nake ma double warning. An kiya ka kiyaye tun da wuri ka sakar ma Baba Atiku. Kai tsofo ina gaya ma in kiya ka kiyaye hattara maza a gabanka Baba Atiku ba za ka iya karawa da shi ba. Najeriya mun riga mun sallama. In dai akan Baba Atiku ne ba ma sai an yi zaɓe ba kawai a ɗora mana shi. Saboda haka ina mai ma gargaɗi. APC Najeriya an ce APC tsintsiya ko ta kore dauɗa a Najeriya. Amma mu datti ta kawo muna kawai sai tsabar talauci da tashin hankali a Najeriya. Na tabbatar da wannan idan ma kana shakka ka kira ni akan nomba na. Yana saman bidiyo na don ƙarasa maka sauran labari. Sannan ba na aiki ban sa suna ba. Suna na BNB.